mu dai Kano Allah ya mana arziki gargajiyar san annabi muka gada. In dai mutum ɗan Kano ne kuma asalinsa mutanen Kano ne ya taso iyayensa da kakanninsa to ya tabbatar a gidansu sun yi gadon san manzon Allah. Ya tabbata a gidansu akwai wani tsari da ake rike da shi na biyayya da nuna soyayya ga janabin manzon Allah. In dai ɗan Kano ne, amma in baƙo ne ya shigo to ba laifi dan ya samu iyayensa sun zo sun ga abin da ake a Kano su ga cewa wannan abin bai musu ba, suna da wani tsari da za su fito wa al'umma da shi. Amma dai mu mun gaji gargajiyarmu san manzon Allah a gidanmu. Alhamdulillah ta dusan bi ni'matillahi sama da ƙarni guda, sama da shekara 100 ana karanta wannan littafin da zummar soyayya da nuna ƙauna ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ashe in gado ake yi to mun gaji san annabi ne a wajen iyayenmu. Mun gada haka Allah ya jarrabe su da hidima ga manzan Allah, haka Allah ya jarrabe su da san manzan Allah. Mu kuma mun taso mun ga sunai, kuma a haka suka yi mutu, kuma a haka muke so mu ma Allah ya kashe mu. Allah ya bar mu da wannan kauna da soyayya ta sayyidina Rasulullahi. Haka ake raya wannan dare a ranar haihuwar annabi a watan musulunci a Rabiul Awwal, tun daga Safar 12 ga Safar zuwa ga 12 ga Rabi'ul Awwal. Haka ake ta nazarin wannan littafi don nuna soyayya da godiya ga Allah da wannan nima da Allah ya mana ta samun manzon Allah. Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi.